Assalamu alaikum warahmatullah, jama'a barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗewa a wani sabon bidiyo a wannan channel namu ta Kaugamatic. So kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyo, mun kawo muku wani sabon site ne wanda zaka sami $100 a ciki ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan yau ka fara ziyartar wannan tasha tamu, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, hakan shi zai ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma da zarar an sake bidiyo YouTube za su sanar da kai ba tare da sai ka je ka sha wahalar neman bidiyon mu ba. So abin da za ka yi shine ka duba description na wannan bidiyo, na ajiye ma link ɗin. Mining ne kamar yadda kuka san, ba irin mining na su Pi da su Sidra da sauransu ba. Wannan mining ne wanda za ka yi na BTC, wanda kuma instantly da zarar ya kai minimum withdraw za ka je ka withdraw, ka cire abinka, ka je ka sai da kayanka. So da zarar ka danna link ɗin da yake description na wannan bidiyo, zai kawo ka nan, zai nuna ma iya email ɗin da suke kan wayarka. So misali mu yanzu za mu yi amfani da wannan email na ƙasa. So da zarar ka danna sai ka taɓa continue. So da zarar ka taɓa continue zai nuna ma good, zai wuce kamar haka. So da zarar ya kawo ka nan gurin, zai buƙaci ka sa phone number ka. So gashi kamar haka, za ka cire ziran farko. So da zarar ka sa number waya sai ka taɓa join, gashi nan daga nan ƙasa sai ka taɓa shi kamar haka. So da zarar ka taɓa zai wuce da kai, zai kawo ka nan gurin. Daga nan za ka ga verifying email. So daga nan gurin sun ce kai continue, kai verifying na phone number, sai ka taɓa continue. Da zarar ka taɓa continue, a nan zai nuna ma number wayarka. Idan dare ne sai kai confirm. So za su nuna ma wannan abin ɗin, sai ka zaɓa. Yanzu mu gashi idan ka kula wannan, gashi nan na farkon nan shine wannan, na biyu kuma shine wannan alaman gida, na uku kuma shine wannan, na huɗu shine wannan. To sai ka kula da abin da suka rubuta a nan gurin, nan sama gashi nan, ka kula da yadda suka jera shi a nan gurin, kai ma sai ka zaɓa haka. So mu yanzu gashi, so kamar yadda kuke gani, so mun zaɓa, sai ka taɓa OK. So da zarar ka taɓa OK, in dai ka sa da dai zai wuce directly. So a nan gurin za su turo ma OTP akan wannan sim card da ka yi sa number wayarka da ka sa, za su turo ma OTP. Yanzu gashi kamar yadda kuke gani, mu gashi sun turo mana OTP. So sai mu taɓa go. Da zarar ka sa OTP ma zai wuce da kai, gashi nan zai nuna ma ka buɗe your account successful. So sai ka taɓa go, gashi kamar haka. So da zarar ka taɓa go zai kawo ka nan. So daga nan idan ka kula, so gashi. So da zarar ya kawo ka nan gurin, abin da za ka yi, so za ka duba daga nan gurin. Daga nan ƙasa ga yanda aka sa trading, nan ga yanda aka sa exchange, nan kuma shine inda za ka taɓa mai alamar gatarin nan, inda aka je ka danna mining naka, nan kuma wallet ɗinka, nan kuma. So idan ka duba wannan shine inda za ka taɓa, gashi kamar haka, shine wurin mining inda za ka taɓa. So yanzu gashi kamar yadda kuke gani mun taɓa. So a nan gurin har yanzu za su sake nuna ma wannan abin da sai ka zaɓa, sai kai selecting, sai ka zaɓa. Amma na nan ɗin suna ɓoye sosai gaskiya, sai ka kula sosai. So idan ka duba za ka ga wannan shine na farko, wannan na biyu, wannan na uku. Sai ka kula sosai gaskiya, saboda a nan ɗin suna ɗan abin nan nashi. So bayan ka sa shi kamar haka, so sai ka taɓa OK har yanzu. So da zarar ka taɓa OK zai wuce da kai directly. So a yanzu ga ɗan wasu sakanni sun bamu nan, bari sakannin ya ƙare. Yanzu mun riga da mun taɓa mining namu success. Yanzu mining namu duk bayan awa 4 kuma ake mining. Duk bayan awa 4 za ka zo ka taɓa kai mining naka. Duk bayan awa 4 za ka zo ka taɓa kai mining naka. So gashi nan daga nan idan ka duba, gashi nan ga mining ɗinmu, abin da muke mining. So daga nan ƙasa idan ka duba kuma gashi nan muna da dala 3 da 0.5. So sannan daga nan ƙasa idan ka duba daga nan, so gashi nan muna da awa 3 da sakan 50 da minti 51, wanda awa 3 nan idan ya ƙare normally yana cika awa 4, za mu je mu sake taɓawa mu ci gaba da mining namu. Sannan da ya kai dala 10 za ka zo ka withdraw nashi. Daga nan ƙasa za ka ga minimum withdraw $10. Gashi kamar haka, za ka ga alama nan minimum withdraw $10. So da zarar ya kai dala 10 za ka zo daga nan gurin, ga inda aka sa exchange ɗin nan,
so zaka zo kai exchanging nashi daga BTC wato Bitcoin kenan, so ya koma USDT, sai kai withdraw ɗin kayanka instantly ya zo a cikin wallet naka, zai shiga ba tare da wani ɓata lokaci ba. So sannan idan ka zo ka duba daga wurin more ɗin nan, so za ku duba za ku ga gurin referral, so gashi idan ka gayyaci abokanka, so abinda mutum yake mining kullum zaka rinƙa samun 15% a ciki, gashi nan 15% abinda zaka rinƙa samu abinda zaka rinƙa samu duk wanda ka gayyata idan yana mining, so zaka rinƙa samun 15% kullum a cikin abinda yake mining. Sannan ga inda zaka taɓa, ga nan inda aka sa alamar copy ɗin nan zaka taɓa ka copy referral link naka, ka je ka tura abokanka su yi registration domin mining naka ya ƙara yawa, ya ƙara sauri sosai kai withdraw. So mun gode da kasancewa da mu da kuka yi a wannan bidiyo, sai mun haɗu da ku a bidiyo na biyu. Insha Allah a bidiyo na biyu zan kawo muku yadda ake withdraw da yadda ake komai da komai a cikin wannan site ɗin ba tare da ɓata lokaci ba. So mun gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.